Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan an wani cikin koshin lafiya. Karfe 7 daidai agogon Najeriya, Nijar, Chadi. Ga takaitaccen labaran daga ANTTV Hausa Najeriya tare da ni Ahmad Eskamshi. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta dakatar da ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar ta na jihar Edo, ta kuma ba da umarnin a hana shi halartar duk wani taro da ya danganci jam'iyyar. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Obasani ya halarci taron wani gangami da aka gudanar a jihar Kaduna, inda ya karbi bakoncin wasu mambobi da suka sauya jam'iyya daga PDP zuwa APC. Gwamna Obasani ya bayyana cewar yanzu a Kaduna babu wata sauran adawa. Jam'iyyar APC ce za ta samu mafi rinjayen kuri'u a jihar, inda ya ce yana sa ran samun nasara a babban zaben na 2027. Tsohon shugaban mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana cewar talauci na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke kawo tseko ga ci gaban duniya. Ya bayyana hakan ne a shafukan sa na sada zumunta. Rundunar sojan Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake tayi na batun juyin mulki a Najeriya. Ta ce abinda wasu kafofin yada labarai suka rawaito ba gaskiya ba ne. A nan kuma rundunar sojan saman Najeriya ta samu nasarar kai hari kan wasu 'yan bindiga a jihar Neja, inda ta hallaka 'yan bindigan da dama, wanda ya sa hakan mazauna yankin suka ƙara samun ƙwarin gwiwar samun tsaro don ci gaban rayuwarsu.